rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Umar MS Jigiriya, wanda aka fi sani na da Sallau Kowa Naka, kuma ni mazaunin jihar Kano ne, a haifaffen jihar Kano, kuma ɗan fim ne ni, ɗan jarida ne ni, ɗan kasuwa ne ni. A harkar fim na kai ni darakta ne, ina daraktin, nakan rubuta in shirya kuma nakan yi acting. Kowanne ta samu ina yi, saboda yake cewa mutum an ƙware maleji kenan ko to hakan. Sannan kuma ina tare da iyalaina a nan jihar Kano, kuma muna zaman mu a nan jihar Kano, ba ɗan wata jihar ba ne. Yawanci dama wannan ai nasara ce, ci gaba ne. Yawanci ana yin labari ne guda ɗaya ko guda ɗaya da na biyu ko da na uku ko da na hudu har na biyar ma. To amma a wannan lokacin da za ka yi guda ɗaya sai ka sha wahala, ka yi tallansa sannan a gan shi ya karɓu. To in ka ƙara yin wani ma haka, in ka ƙara yin wani ma haka. To amma in series kake yi sanda ka tallata episode na ɗaya ma, to sannan kuma mutane za ka in ka iya za ka iya riƙe su ci gaba da kallonsa har episode ɗin na 500 ne ma, in na nawa ne ma za a yi ta kalla, a yi ta kalla, a yi ta kalla, saboda ka riga ka yi tallan guda ɗayan nan kuma kowa ya san da shi. Saɓanin fim wanda in ka tallan guda ɗaya, in ka kuma cewa wani za ka kuma ɗaukowa shi ma sai ka yi tallansa, haka za ka yi ta yi. Akwai, gaskiya ne. Akwai series ɗina da nake gudanarwa kusan guda biyu. Guda ɗaya an fara shi, guda ɗaya kuma tukunna ba a fara ba. Akwai Rikicin Tsufa, yana nan tafe ba abin nan ba a fara sakinsa ba gaskiya. Akwai Bakin Titi, wanda shi ma ba a fara sakin nasa ba, amma dab ake da fara sakinsa. Sannan Rikicin Tsufa ɗin shi ma kuma dab ake da shi ma sakin nasa. Guda biyu ne, akwai Bakin Titi akwai. Wato wani irin abu ne yake kawo 'yan matsaloli. Matsalar kuma shine idan ka shigo guri kana baƙo, ya kamata ka tsaya ka koyi wannan abin da ka zo yi. Sau tari za ka ga cewa waɗanda suke yin harkar yanzu ba su san harkar sosai ba, sannan waɗanda suke cikin harkar kuma sun janye baya, sun ƙi tsaya su ɗora su akan hanya, ko kuma a zo a kawo harkar gyara. Abin ma takaici da zai baka haushi, sai aka ɗauko wani irin tsari, kai da za ka kira jarumai ka biya su, wai jarumai ne za ka kirawo su ka zo ka ringa sayar musu fom na shiga fim ɗin, ka karɓi kuɗinsu sannan ka je ka shirya fim ɗin. Wace irin rayuwa ce wannan? Ni ban taɓa jin inda aka yi haka ba, sai a Kannywood. Sannan yanzu yau kaga kimanin shekara ta kusan 26 ko da 8 a wannan masana'antar, saboda na shigo wannan masana'antar shekara ta 1994, 1994 kenan go. To sannan na shigo wannan masana'antar. To lokacin da na shigo ma ba a ƙirƙirar mata sunan Kannywood ba, babu, kawai dai ana cewa masu wasan Hausa. Lokacin da na shigo babu shi, ƙwarai kuwa. Daga baya ne akwai su Sunusi, mai gidanmu ne, wani marubuci ne da sauransu, su ne suka zauna suka ƙirƙiri wannan Kannywood ɗin. To kaji yadda abin yake. To su waɗannan wanda suka shigo, ni kiran da zan musu, su je su nemi ahalin abin. Sana'a ta kowa ce, ka je ka koya abin ka yi, maimakon ka ringa ka je kana ta yan baga ka rasa yadda za ka yi abinka. Akwai hanyoyi da yawa na kawo kuɗi a cikin wannan harkar. Sun dogara yawanci da YouTube. Ba sai YouTube ba sai kana saka fim ɗinka a YouTube za ka samu kuɗi ba. Wannan ma ana samu ƙari ne,
amma akwai wasu abubuwa da yawa wanda ya ma fi YouTube za ka saka abinka kuma a je a kalla kuma ka samu kuɗi. Ya ba ruwana, kamfanonin ai suna da yawa masu yi, amma kuma yanzu ai ba ka kama sunan mutum ba. Yawa, amma kamfanoni da yawa ko intanet kaje Facebook ko kaje Instagram ko waye da sauransu, ko za ka ga suna sakin form ɗin ba, suna nuna suna cewa ga form a zo a karɓa a shiga fim kaza. Suna gayyato mutane su zo su shiga kuma bayan ba su da control a kansu. Sannan mutum ne yake yin ɗan social media ɗinsa ko TikTok ko Instagram ko Facebook, da ya yi nisa a cikin wannan ɓangaren sai ka gan shi ma ya fara yin irin su waka ba tare da ya san taya ake yi ba, saboda me masana'antar ce ba ƙofa, bare mutum ya ƙwanƙwasa a mai izini ya shigo. Ba laifi bane idan ka shigo sana'ar, amma ka shigo ka san ilimin ta sannan ka yi, ko Allah ma ta yi ku san ni kafin ku bauta mini. Shawara ta dai anan shine, idan aka ga mutum ya shigo industry, mutum ne mai neman ci gaba, a kirawo shi. Ba laifi bane, ai muna da shugabanci, duk muna da shugabanci, ba wai babu ba. Kar ka ga wai ana abin nan aka kara zube ka ga kamar ba shugabanci, akwai. A kira mutum, idan aka kirawo shi sai a zauna da shi, sai a gaya masa wane kaza ɗinnan da ka shigo za ka yi, ga yadda ake yi. Wallahi zai ne ni wani kawai ji zai ana harkar industry ko aje unguwarsa a shooting, ya ga irin an je da 'yan mata ko menene, wallahi sai ya ɗebo ina shi ya ce kawai fim zai yi, shi ma ya dawo harkar fim. Sai ya zo ya zuba kuɗin shi wani lokacin ta hannun wanda ba hanya daidai ba, a zo a shan wahala da sauransu. Shi ba zai yi haƙurin sai an yi kaza sannan fim ɗin da a fara biyan ka ko kuma zai fara karɓuwa ba. A'a, shi bai sani, duk wannan fa shi bai sani ba, ya ɗauka kamar yadda yake kasuwancinsa ne a wani gurin. To ka ji yadda abin yake, to kamata a ce ka san ilimin abu kafin ka